أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana daren juma'a ne wanda ya daidai da daren 17 ga watan rabi'in al-awwal hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430 wadda ta daidai da 12 ga watan march shekara ta 2000. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana daren juma'a ne wanda ya daidai da daren 17 ga watan rabi'in al-awwal hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430 wadda ta daidai da 12 ga watan march shekara ta 2009. muna karatun littafin hiqba min at-tarikh na al-sheikh al-allama Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. wannan kasar da kake gani da saurare shine kasar na 4 daga cikin jeren giyar karatuttukan wannan littafi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ana shimfiɗa ne ta wannan littafi a idda malam yake mana bayanin dalilin da ya kai shi ga rubuta wannan littafi. Ya ce saboda ya ga da yawa sun fada ciki da muguwar manufa, ko da yake an samu wasu kuma da kyakkyawar manufa suka shiga. Ya ce wannan shi ya kai shi ya rinka kokonto akan abubuwa. Sannan kuma sai kawo cewa idan muka tsaya muka yi lura, kyakkyawan lura a cikin tarihin musulunci, za mu ga cewa tarihinmu na musulunci yana daga cikin tsabtataccen tarihi da kuma haske daga cikin zamunna baki daya. su ne zamunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da shi da ainihin wato sahabban shi. wannan shine ainihin wato waɗannan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai su ne al'ummar da suka lamince wa kansu yada addinin musulunci, da suka tarbe shi suka ainihin yada shi a ko'ina. don haka bayan annabawa da manzanni babu wanda ya kai su daraja. a yau za mu tashi a gabar da malai yake cewa wa qad i'tara tarikh al-ummah al-islamiyya kathirun min at-tashwih wad-das wat-tahrif. hakika an samu da yawa daga at-tashwih, gurbata magana, da ad-das, makirci ko muguwar manufa, wat-tahrif, da sauya al'amari daga yadda yake. an samu ya shigo cikin tarihin musulunci da yawa na wannan al'umma, kuma ainihin ya mamaye al'amarin. sai zama galibin waɗanda suke rubuce-rubuce da waɗanda suke ba da labarai na tarihin musulunci irin waɗannan gurɓatattun zattutuka ne da maganganu suke ainihin gabatarwa. ba don komi wannan al'amarin ya faru ba sai ya ce bi sababil firaqin lati zaharat fi hadaratil islam, saboda ainihin wato sakamakon ƙungiyoyi waɗanda suka faru a zamani na musulunci din. domin kuwa tuhawilu kullu firqatin an tada'a min sha'anil ukhra, kowace kungiya kokari take ta zubar da darajar ɗaya kungiyar, wa tarfa'u min sha'ani zatiha, ita kuma ta daga daraja ainihin wato nata mutuncin. wa biza, to da haka ne hadasat sagaratun, sai aka samu matsaloli waɗanda suka zama kafa, suka zo suka faru a cikin fi tarihil uzama, a tarihin al'umma mafi girma min ummatina, a cikin al'umman nan tamu. misali jama'a, yadda tarihin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina zaka ji a wurin irin waɗannan mutanen ya kasance bai kai tarihin zamanin annabi da sahabbai ba. saboda me? saboda ire-iren waɗannan son zuciya da suka shigo. in ba haka ba, misali tunda a cikin hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi sahihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata rana sai ya zama wadda ta biyo ta baya za ta fi ta sharri.
hadisin Imran dan Husaini kuma cikin sahihul Bukhari cewa yake yi al'ummar da suka fi alheri su ne waɗanda suka rayu da shi, sannan waɗanda suka biyo baya, sannan waɗanda suka biyo baya. Wannan yana nuna zamanin annabi shine zamanin da ya fi kowanne, sai wanda ya bi bayan shi, sai wanda ya bi bayan shi. To amma kai in kana karantawa a tarihi sai ka ga zamanin da suka biyo bayan baya su suka fi zaman lafiya da alheri kuma a ƙarƙashin wancan tarihin. Ko kun fahimta? Zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama za a nuna maka zamani ne da ya rayu cikin matsaloli, ma'ana annabi bai zauna lafiya da sahabban shi ba sallallahu alaihi wasallama. Za a nuna maka bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallama musibu suka yi ta faruwa, waɗanda musibun nan ba su gaza waɗanda suka faru zamanin annabi ba. To amma kuma in tarihin ya taho sai ka ga musibun kuma sun yi sauki a ƙarƙashin wannan mugun tarihin. Yana nuna kenan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama shine zamani mafi rikici. To daga nan za ka gane cewa to matsala ta faru, domin ya za a yi khairun nasi khairul qarni ya zama shine kuma mafi fitina, kuma a ce sharrul quruni su ne suka fi aslam, su suka fi zaman lafiya. Yana nuna akwai addas, akwai wani makirci da aka saka, akwai kuma at-tahrif, akwai sauyin magana, sannan akwai at-tashwih, akwai gurɓata tarihi. Inda an faɗa abin yadda yake za a ga cewa zamanin annabi ya fi kowanne zaman lafiya, sannan sai zamanin sahabbai, sannan haka sannan haka sannan haka. Mala yake cewa فوجدنا في الأمة من تعدى الحد الشرعي في محبة الأشخاص. dan haka a cikin wannan al'umma ta mu ta musulunci sai muka samu wasu waɗanda ko wani wanda za a ga ya ƙetare iyakar shari'a wajen ƙauna da soyayya da yake nuna wa wasu mutane. fa ahabba sahabiyyal jalila Ali ibn Abi Talib hubban afsada alaihi amrahu kullahu. sai kaga irin wannan mutumi yana nuna kauna ga babban sahabin nan Aliyu dan Abi Talib, kauna wadda yake za ta bata mishi al'amarin addinin shi baki daya. Shi wannan mai nuna wuce iyaka a wajen kaunar, domin kaunar ta kai har yana allantar da Aliyu. fa nasaba ilaihi ma la yaqbalu min al-hawadith wal akhbar, sai ya rinka dangantawa Aliyu abubuwan da shi kanshi Aliyu ba zai karbe su ba, na daga wasu al'amura da suka faru, wal akhbar da kuma ainihin wato wasu labarai. wa fil waqti zatihi, a daidai irin wannan lokacin da zaka ga wani kuma yana nuna wa Aliyu irin wannan kauna wadda ta wuce iyaka, sai kaga kuma hawala an yaba min sha'ani ghairihi, yana kokarin kuma ya zubar da mutuncin wani wanda ba Aliyu ba. A wajen kaunar Aliyu ya wuce iyaka, saboda kaunar Aliyu kuma ya ja yana zubar da mutuncin wasu mutane. wa addal akharina ko mu'tadina ala haqqihi, wasu kuma sai ka ga cewa sun ainihin zama masu ƙetar haddi, wato masu ta'addanci game da haƙƙin Aliyu, su kuma suna zubar da mutuncin Aliyu, suna cin mutuncin Aliyu, ba sa nuna ƙauna Aliyu. zalimina lahu, suna zalunta Aliyu, su ne mai ƙarerai da ƙazafi. wali anfusihim, kuma suna zalunta kansu. bal zada bihi alghulu fi mahabbati Ali hatta ta'addahu ila ahfadihi. kai sai kaga irin wancan mai nuna kauna ga Aliyu ma kaunar da ta wuce iyaka fa, sai kuma kaga cewa kaunar ma da ainihin wuce iyakar da yake wa Aliyu ta ƙetare har ma kan jikokin Sayyidina Ali, ya je yana mummunar kauna, ba kauna irin wadda aka nemi da yayi ba. faza'ama, sai kaga irin wannan mutumi yana riya annahum a'immatun, cewa su jikokin Sayyidina Ali limamai ne mansusun alaihim, wanda akwai nassi a Qur'ani da hadisi ma wai akan shugabancinsu. limamai 12 yake ishara zuwa ga Shi'a da suke cewa ai akwai nassi akan su, tunda annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ya ta ɗibo ƙarirai. wa annahum ma'sumuna, kuma sai ka ji ƙarya ta biyu yana cewa ai masu waɗannan limamai 12 tun daga kan Sayyidina Ali har zuwa kan Al-Mahdi wai ma'sumai ne daga kuskure da sabon Allah. mushbihan ko mushabbihan lahum bil anbiya'i alaihimus salam, yana mai kwatanta su da annabawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa annabawan shi aminci. jama'a kun ji wannan maganar. a ƙasa sai malam yace bal wajadna fi biharil anwari, a cikin littafin biharul anwari ma lil majlisi, na al majlisi dan Shi'a ne,
daga ainihin cikin takarda ta 23 zuwa takarda ta 27 wa gairihi da ma waɗansu wuraren a cikin waɗannan littattafan za mu sami min suwaril guluwi ma huwa aksar min zalika, za mu samu guluwi wuce iyaka waɗanda ma sun fi haka. a nan ne za ka je yana rera waka yana cewa walau anna abdan ja'a bisayyi'ati gadan walau anna abdan ja'a bisayyi'ati gadan wa wadda kulla nabiyyin mursalin wa wali wa qama ma qama qawwaman bila kasal wa sama ma sama sawwaman bila malal arun min adh-dhunubi ma'suman min al-khata sai ce ma yantafi'u illa bi hubbi amiril mu'minin ali yace da a ce bawa zai zo yayi duk irin sallolin da ake na duniya yayi duk azumi yayi duk ibada a same shi bai da zunubi ko kwaya daya yace to duk aikin banza ne a ranar alkiyama inda baya kauna aliyu. kaga wannan guluwi ne wuce iyaka ne. to sai malam ya ci gaba da cewa wa hadha aliyun radiyallahu anhu yaqulu, ku ji ga abin da aliyu yake cewa la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nar fiya, wasu mutane za su so ni har saboda soyayya da za su yi min sai sun shiga wuta. amma ya ka san sayyidina ali kenan ya san wannan soyayya ba ta daidai da shari'a ba, domin sayyidina ali ba cewa yake son shi haramun bane. wato wasu mutane za su zo za su nuna min soyayyar da har sai ta kai su wuta. saboda me? saboda sun ƙetare iyaka a wajen soyayya din. karanta fathul majid farkon shi da yake magana akan mahabba. ibn qayyim yake cewa mafi yawancin mutane soyayya da ƙiyayya ce za ta shigar da su wuta ko aljanna. shine kawai wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mu'minai tsananin son su ga Allah ne. to wannan tsananin so ga Allah sai ka ɗiba sai ka ba wani, shikenan sai a ce shirka ta tabbata kenan. a ƙarƙashin wannan sai sayyidina ali yake cewa la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nar fiya, wasu mutane za su so ni soyayya da har sai sun shiga wuta saboda ni. wala yubghiduni qaumun, wasu kuma za su ƙini hatta yadkhulu an-nar fi bughdi, har su shiga wuta saboda ƙina da suke yi. gashi a ƙasa mala yace akhrajahu ibn abi asim fi sunnah, al-imam ibn abi asim shi ya fitar da wannan magana ta sayyidina ali a cikin ainihin kitabu sunna bi raqam a lamba ta 983. wa qala al-allamatu nasiruddin al-albani isnaduhu sahihun ala shart ash-shaykhain, yace albani ma ya ce isnadin wannan magana ya inganta a bisa ka'idoji da sharuɗan bukhari da muslim. malam yace wanzur nahjal balagha, ka kuma duba littafin nahjul balagha a cikin lamba ta ainihin wato huduba ta 400 da ainihin 69 a kuma mujalladi na 4 shafi na 108. wato wannan yana ishara tare da sharhin ainihin wato nahjul balagha kenan na ibnu abil hadid. zai zo zai mana magana nan gaba kaɗan akan littafin nahjul balagha, zaka ji me matsayin shi kuma. wa manaqibul imam amirul mu'minin muhammad ibn sulaiman al-kufi, da kuma wannan littafin mai suna ainihin manaqibul imam amirul mu'minin na ainihin muhammad ibn sulaiman al-kufi a cikin mujalladi na 2 shafi na 283. wal amali da kitabul amali littusi na imam tusi, duk malamai ne na shi'a, shafi na ainihin 256. to kun ji wannan magana jama'a, kun ji takhrijinta ko? to haka duk wata magana an ka faɗe ta sai ka yi takhrijinta haka. a ina ka ɗauko ta, sannan menene ingancinta. gashi kun ga shi sai da ya mana haka, sai da ya faɗi idda ya ɗauko ta, sannan ya faɗi ga wani babban malami ya inganta ta. to haka ake tsammani daga gare ka kai ma. wa qala aidan, har wa yau kuma sayyidina ali radiyallahu anhu yace yahliku fiya rajulani, mutane nau'i biyu za su hallaka game da ni. mufritun fi hubbi, wanda ya ƙetare iyaka wajen soyayya ta, wa mufritun fi bughdi, da kuma wanda ya ƙetare iyaka wajen ƙiyayyata. ina fata an gane. kaga wannan jumlar farko ita ta fassara mana ashe can da sayyidina ali ya ce wasu mutane za su shiga wuta saboda soyayya ta, ashe soyayya wadda take dauke da ifrat, soyayyar da ya zama ta wuce iyaka. ina fata an gane.
wannan maganar ga tana ainihin wato malam ya sake ishara akan cewa akhrajahu ibn abi asim fi sunna ibn abi asim shi fitar da ita a cikin kitabus sunna bi raqam a lamba ta ainihin wato 900 ko wa 84 lamba ta 984 wa qala al-allamatu al-albani isnaduhu hasan yace babban malami albani ya ce isnadin shi kyakkyawa ne saboda wasu har yanzu gidadawa ne in an na karatu irin wannan sai su dauka ai wai ni albani don wasu har yanzu a duniya wai ba su san akwai wani albani ba sai Muhammad Awwal Adam shi Muhammad Nasiruddin al-Albani albani nasaba ce gare shi ma'ana nisba ce zuwa ga ina zuwa ga kasarsu ni kuma lakabi ne gare ni don haka ba ma iri ɗaya bane kuma wasu na cewa wai ina kiran kaina albani ne wai saboda ina bin albani ina wuce nan na fi karfin in bi kowa duniya da lahira sai Muhammadu Rasulullahi yawwa hanya ce ta haɗa mu da shi kadai don haka shi gare shi nisba ni kuma gare ni lakabi ne don haka ba ma abu ɗaya bane balle ka ce kamar yadda Imam Bukhari gare shi mecece nisba ce Muhammadu Buhari kuma shugaban kasa fa shi kuma suna ne don haka ba abin da ya haɗa abin amma mutane saboda gidadanci sai da ce albani sai ce albani yake bi ni din na fi karfin ba albani sai dai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake mu don haka albani shi ya faɗi wannan magana albani da ya mutu ni ko gani da raina ina magana yawa mala ya ce wa hadhihi mazaimu to ire-iren waɗannan maganganu da muke gani ana riyawa ana danganta su ga Sayyidina Ali wa surul ghulu da kuma irin waɗannan surori na ƙetare iyaka da zaka ji ana danganta maganganu waɗanda sun keta haddin imani innama wujidat ba'da muntasafil qarni thalith al-hijri sun samu ne bayan rabin karni na uku ya ainihin wuce ala sahihi ga ingantacciyar magana kun sa abin da ake so a ce abin da ake ce mana anan shine ka dai ji matsayin Aliyu game da nuna mishi kauna da soyayya ko to ashe Sayyidina Ali zai karbi irin wannan muguwar kauna yanzu da ake nuna mishi to yaushe aka samar da waɗannan irin kauna da ake nuna Aliyu waɗanda suka wuce iyaka to a tsakiyar karni na uku ne aka same su wato bayan sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun yi inkiradi duk sun kare tafiya ta fara nisa to sannan aka fara samun ire-iren waɗannan abubuwa wa mimma yu'akkidu hadhihi al-haqiqa daga cikin abin da ke tabbatar mana da wannan magana ta gaskiya da muka faɗi annana la najidu fi riwayati sahiha المتعلقة بتاريخ وأحوال الصحابة ما يدل على وجود الكراهية المزعومة بين علي وغيره من كبار الصحابة daga cikin abin da ke nuna mana wannan gaskiya ta cewa wannan kauna da ta wuce iyaka da ake nuna wa Aliyu har sakamakonta kuma a kisa Abubakar da Umar da Aisha da su Zubairu da Talha saboda wai ana kin Aliyu kuma wai ha a ce wai kaunarka ga Aliyu aikin banza ce in kana kauna Abubakar sai ka kafa kiyayya da kai da Abubakar sannan kauna Aliyu za ta yi malai ya ce to daga cikin abin da ke tabbatar mana da wannan maganar mu dai a cikin riwayoyi ingantattu waɗanda ke da alaka da tarihi da halayen zamantakewar sahabbai ba mu sami irin wannan kiyayya a tsakanin Aliyu da shi da manya-manyan sahabbai ba bal wajadna ma yadullu ala azimi mahabbatihim li ba'dihim ba'da hasali ma sai muka samu babbar soyayya ce mai girma tsakanin junansu tsakanin sayyidina Ali da manya-manyan sahabban nan waɗanda ake cewa wai kiyayya ce tsakaninsu wai kuma ba zai yiwu ka ƙi Aliyu ka so Aliyu ba sai ka ƙi Abubakar in ku har ka ce kana ƙauna Aliyu kuma kana ƙauna Abubakar sai a ce kai nasubi ne kai makiyin Aliyu ne munafiki ne kai wai dole sai ka ƙi ɗaya sannan ya yiwu ka so ɗaya to ya ce mu dai ba mu taɓa samun wannan ba hasali ma sai muka ga akasin haka wasuwaran mushriqatan sai muka ga ainihin wata irin rayuwa mai haske minal isari na fifita kai yadda ike suke fifita kansu wato suke fifita sayyidina Ali akan in wani abu ya faru sai su ce
aliyu kai ka dace ka samu kaza, aliyu je ka nemi kaza, sai muka samu suna ainihin haƙura da wani abu sai su baiwa aliyu. Wal ikha da kuma ainihin yan uwantaka tsakanin manya-manyan sahabban nan da sayyidina ali, wal mawadda da kuma kauna, wan nushi da kuma ainihin nasiha, wal musahara da kuma ainihin surukuntaka, ashe al-kathir sai muka samu mai dimbin yawa tsakanin sayyidina ali da waɗannan sahabbai. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allazi yaqta'u ma'ahu ko al-munsif الباحث عن الحق بكذب ما يروج من أباطيل العداوة والشحناء والتباغض. yace wadda irin wannan kauna da ke tsakanin aliyu da sauran sahabbai, da irin yadda sahabbai suke nuna aliyu kauna da zumunci har suka auri 'ya'yan sayyidina ali, har aliyu kuma ya ɗibi sunan 'ya'yayen shi ya rinka sanya wa abubakar da umar da usman. Irin wannan kaunar to dukkan mai adalci, albahis mai bincike anil haq, wanda yake binciken ya gano gaskiya, zai yanke hukunci bi kadhibi ma yurawwaju min abatilil adawa. Irin wannan ƙarya da 'yan shi'a suke kuzuzutawa da su da kiristoci da yahudawa akan cewa akwai ƙiyayya tsakanin abubakar da ainihin aliyu, to yanke zaka ga cewa ashe ƙarya ce. Wa shahana da kuma ainihin rashin ƙaunar juna da ake cewa akwai tsakanin sayyidina ali da manya-manyan sahabbai. In ka zo ka karanta wannan abubuwa da za a zo a ruwaito maka a yanzu dinnan, za ka gane cewa ƙarya ne. Wata bahu da kuma baƙaƙiyayya da ake riya cewa wai akwai ta tsakanin sayyidina ali da manya-manyan sahabbai, za ka gane cewa ƙarya ne. Amma fa ku ji malam ya siffanta wanda zai iya ganowa da siffofi biyu. Na farko ya ce almunsif, ya zama mai adalci ne. Sannan albahisu anil haq, mai neman gaskiya. In gaskiya kake nema gashi yanzu nan malam kusan shafi biyu zai ci ko ɗaya da rabi daga cikin littattafan manya-manyan 'yan shi'a, amma tun na da zai ɗibo maka irin yadda suka ruwaito ƙauna da ke tsakanin sayyidina ali da sauran sahabbai. Shine zai gaskata maka kenan waɗannan labarai na ƙiyayya da ake bayarwa, to daga baya-baya ne suka faru bayan waɗancan da suka ruwaito gaskiya sun tafi, sai aka samu kuma waɗanda suke yahudawa ne suka yi tarbiyyarsu da sunan musulunci suka zo suka bata tarihin musulunci. Gashi ya ce wa min hadhihi suwar al-mushriqa, daga cikin irin wannan rayuwa mai haske wadda ke tsakanin sayyidina ali da sauran sahabbai, al-khulafa'ur rashidun ath-thalatha, halifofin nan guda uku shiryayyu, abubakar as-siddiq wa umar ibn al-khattab wa usman ibn affan, yahuthuna aliyan ala al-zawaj min fatima. abubakar da umar da usmanu suke ta kwadaitar da aliyu akan ya auri fatima. wa yusamihuna, sannan suna wa yusahimuna fi jihazihi, kuma suna taimaka mishi, suna bashi gudunmawa wajen hidimar auren, wa shahadati alaihi, kuma da wajen su je su zauna su yi shaida auren. Jama'a kun ji wannan maganar ko? To kun ga yadda ake tarihi yanzu, kun ji ya faɗi wannan magana ko? To ina hujjar shi, tunda ai wannan magana ce ya faɗi ko? Ina hujjar shi? Sai ya ce qala aliyu radiyallahu anhu, aliyu Allah ya ƙara mishi yarda ya ce atani abubakrin wa umar faƙala, abubakar da umar suka zo gare ni suka ce lau ataita rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa zakarta lahu fatima, ina ma da ka je ka ce manzon Allah kana son fatima mana. Suwaye suka ba ali wannan shawarar? abubakar da umar. Dan Allah jama'a ku duba wane ne ya ruwaito wannan magana, gashi a ƙasa sai ya ce amali tusi. A duba littafin amali na tusi, ɗan shi'a ne, littafin shi'a ne, a shafi na 39, da kuma biharul anwar, da littafin biharul anwar a cikin mujalladi na 43 shafi na 90 da ainihin uku. Daga nan ya ɗauko waɗannan maganganun, zaka ji kamar yadda zai zo ya ce yana ɗibowa ne daga littafan shi'an tukuna ka gane littafan shi'an na asali duk ba su ba da labarin wannan hayaniyar ba. Kamar daga baya 'yan shi'a suka dawo da suka gane cewa akwai implication, akwai matsala in suka yadda cewa a cikin tarihi akwai wani mutum mai suna abdullahi ibn saba.
sai suka yi marmaza sai suka fara rubuce cewa ƙarya ne ma a cikin tarihi ba a yi wani mutum ma mai suna Abdullahi ibn Saba ba. Sai muka ce to a koma littattafansu da aka rubuta a cikin karni na 3 da karni na 4, sai ga manya-manyan littattafansu rijalul kashi da manya-manyan littattafansu suna ba da labari da tarihi da riwayoyi da suka karɓo daga Abdullahi ibn Saba. Wato kawai su yadda suke tarihin in suka gane kaza zai implicating ɗinsu sai a ce a cire shi, to kaza kuma fa a sa shekara kaza a canza. Don haka su kansu ka ɗibo littafansu na tarihi kana karanta sai ka ga yayin da wannan ya ce a lokaci kaza akai ya ce maka a 1960, sai wannan kuma sai da sai ce maka a 1923. Ya za ka iya reconciling tsakanin 1960 da 1923? The conflict is too high. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Saboda haka gashi kun ga a cikin littattafansu ne gashi ya ɗibo. Abubakarin da Umar suke kwadaitar da Sayyidina Ali akan ya je wa manzon Allah magana yana son Fatima. Wa qala aidan, har wa yau kuma Aliyu Allah ya kara mishi yarda radiyallahu anhu yace qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yace da ni in taliqil an, yanzu tafi fa bi dir'ak, ka je ka siyar da silkenka kayan yakinka, wa atini bi thamanihi, ka kawo mini kudin, hatta uhayya laka walibnati Fatima ma yuslihakuma, yadda zan gyara muku sha'anin aurenku, ai muku gyaran kayan daki da sauransu. Ta muka je ka sai da silkenka ka kawo min kudin in gyara muku daki saboda aurenku da Fatima ya taho. Qala Aliyu yace fantalaqtu, sai na tafi wa bi'tuhu bi 400 dirham suda hijriya. Ace sai na je na siyar da wannan ainihin silke na wato kayan yaki dirhami 400. Dirhamin wannan iri sai ce sud hijriya, wato bakake waɗanda aka buga su hijriya ko hajariya, wato waɗanda ake danganta su ga garin Hijar. Ko mun fahimta? Kamar yadda za a ce rawani dan kura, ko a ce ainihin wato atamfa yar Kaduna, to waɗannan ainihin dirhamai bakake, sannan kuma waɗanda 'yan garin hajariya ko kuma hijiriya kira ce. Min Uthman ibn Affan, wa na siyarwa Uthman dan Affan na siyarwa. Falamma qabattu darahima minhu, da na karbi waɗannan dirhami 400 daga wurin Sayyidina Uthman, wa qabada dir'a minni, shi kuma ya karbi wannan silke daga gare ni. Qala sai Uthman yace alastu aula bid-dir'i minka, tunda na sai wannan sulke ban fi ka cancanta in rike sulken ba, wa anta aula bid-darahima minni, kai kuma baka fi ni cancantar ainihin wato da ka rike wannan dukiya ba, wato ciniki ya kullu. Ni na cancanta in rike sulke ko kai kuma ka cancanta ka rike waɗannan kuɗi. Qultu bala, fa qultu bala, sai na ce wa Sayyidina Uthmanu haka abin yake, tunda ciniki ya kullu in rike kuɗi na kai kuma ka rike sulke. Qala sai Sayyidina Uthman yace fa inna dir'a, to amma saurara ka ji halin dattaku, wannan silke hadiyatun minni ilaika, to kuma na baka shi. Fa akhadtu dir'a wad darahima, Aliyu yace sai na karbo silken da kuma dirhamin nan 400. Wa aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na taho ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa tarahtu dir'a, sai na aje wannan riga wannan sulke wadda rahima da waɗannan kuɗi baina yadaihi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa akhbartuhu bima kana min amri Uthmana, na gaya mishi kuma keke da keke yadda muka yi da Uthman. Fada'a lahu bi khairin, sai manzon Allah ya yi wa Uthmanu addu'a ta alheri saboda ya kyautata wa Sayyidina Ali a sababin auren Fatima. Wa qabada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabadatan min ad-darahim, sai manzo Allah ya dan danki waɗannan dirhamomi haka. Wada'a bi Abi Bakrin, sai ya kira Abubakar. Jama'a ku ji fa, sai ya kira Abubakar. Fadda fa'aha ilaihi, sai mika Abubakar rike waɗannan kuɗi. Wa qala, sai manzo Allah ya ce ya Abubakrin, ya Abubakar, ka rike waɗannan kuɗi, ishtar bi hadha darahim, ka tafi da waɗannan kuɗi ka yo siyayya libnati ga yata, ma yuslihu laha fi baitiha, abubuwan da za a je a gyara mata gidan aure.
domin sayyidina abubakrin in ba ku manta ba a karatunmu na sahihul bukhari je kan saurari kaset na 3 sai da muka ce sayyidina abubakar shine best man, shine babban aboki a auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu an samu ya a cikin wannan aure mai albarka na khadijatul kubra, ga sadaki an kawo. To yanzu me za a yi mata siyayya, to wa za a ba? Sai kira babban abokin shi sai ya ɗibi daga cikin waɗannan kuɗi, tafi ka je ka yi wa yata siyayya, za a yi mata gyaran ɗaki. Wannan me yake nuna mana? Da abubakar aka yi ruwa aka yi tsaki a auren wa? Fatima da Ali. Da Usman aka yi ruwa aka yi tsaki a auren wa? A auren Aliyu da Fatima. To sa'an nan bari ka ji wannan maganar fa sai malai ya ce ka duba kashful gumma. Kashful gumman nan ba kashful gumma na Abdul Wahhab Sharani na Ahlus Sunna na Shafi'iyya ba, a'a kashful gumma fi ma'rifatil a'imma, littafin Shi'a ne. Ka karanta baya akwai qa'imatul masadir, a nan ƙarshen littafin akwai lissafin sunayen littattafai waɗanda malamin ya amfani da su, na sunna daban na Shi'a daban. In ka duba za ka ga cewa akwai littafin kashful gumma fi ma'rifatil a'imma na Abul Fath al-Arbali, Darul Adwa, Beirut su suka buga shi a hijira da 1405. Yau shekara 25 da buga wannan littafin Shi'a ne, gashi nan a nan ya ɗauko wannan magana a mujalladi na farko shafi na 369, da kuma littafin Biharul Anwar a cikin mujalladi na 43 shafi na 130. Dan Allah jama'a, kun ji littattafan farko-farkon da 'yan Shi'a suka rubuta, gashi suna ba da labarin auren Aliyu da ruwa da tsakin Abubakar da ruwa da tsakin Usman. To ina gaba da waɗannan ƙwari 'yan Shi'a suka dawo suna bayarwa daga baya, ashe kawai don su zo su rikita al'amarin musulunci ne, su ce akwai gaba, sayyidina Abubakar ai shi ya kaza, ai shi ya kaza, ai bai sau auren ba, ai kaza kaza, ai Usmanu ai kaza kaza. Amma gashi dai kaji daga cikin littafansu, amma littattafan nasu na qudama'u da mutaqaddimuhum, magabatansu, ba mutaakhirina ba, allazina ta'akharu ala sharri. Qala Anas radiyallahu anhu, kaji wannan riwayan ma fa da zamu karanta yanzu daga wani littafin za a ɗauko ta daga littafin Shi'a ne, amma kaji keke da keke kuma yake ɗaukowa, gashi nan sai da suka ruwaito da radiyallahu anhu, yace qala Anas radiyallahu anhu. Amma an ga zo wurin kwari 'yan Shi'a na baya cewa suke Anas munafiki ne, Abdullahi dan Umar munafiki ne, Sa'adu dan Abi Waqqas munafiki ne. Wai duk wanda da fitinar ta taso sai ce ba zai sa baki ba, sai ya ce munafiki ne. Wato wani ya zagi ne da yara suke su ce in ka yi shiru ba iyaka, in kai magana ba iyaka. Shine wato dan Shi'a in ka ce kana son Aliyu sai ce to Abubakar fa in ka ce shi ma kana son shi sai ce a'a kai nasu bi ne, ƙarya kake baka son Aliyu. To in ka ce a to ni ba ruwana da wannan rikici sai ce to kai munafiki ne. Wai dole ka yadda Aliyu shine zaka so, Abubakar baka kaunar shi. Wai kawai abin da suka yanke wa duniyar musulunci shawara kenan, in ba haka ba to zaka rayu a cikin su ma baina nasubiyin wa munafiki. Dan haka jama'a ku ji, qala Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, yace qala lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi yace da ni intaliq, tafiya kai Anas, fad'u li Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Talhata wa Zubair, tafi ka kira min Abubakar da Umar da Uthmanu da Talha da Zubairu, waɗannan dama suna daga cikin 10 'yan aljanna. To an lissafa guda 5 daga cikinsu ne, ya ce je ka kira su. To amma kun san waɗannan gaba ɗaya 'yan Shi'a sun yi bambamin ɗinsu, sun buga musu bama-bamai. Gaba ɗayan waɗannan Shi'a ba su amince da su ba. Amma yanzu bari ka ji, an zauna ne za a ɗaura auren Fatima, amma manzo Allah cewa ya tafi ka kira min Abubakar da Umar da Uthman da Talha da Zubairu, sai ce wa bi adadihim min al ansar,
sannan waɗannan mutanen makka ne, muhajirai ne, to ka samu kuma adadi irinsu daga cikin mutanen madina su ma mutum 5, ka zo min da mutum 10. Qala ana sai ce fantalaqtu, sai na tafi fada'autuhum lahu, na je na kira waɗannan nau'ukan mutane da annabi ya faɗa, na kira mishi su. Falamma akhadhu majalisahum, da kowa ya kama wurin shi ya zauna. Qala sai annabi ya ce inni ushhidukum, ya ku muhajirai da ansar, 5 daga muhajirai 5 daga ansar, ya ku muhajirai da ansar, ina kafa ku shaida anni qad zawwajtu fatimata min aliyin, na daura wa fatima aure da aliyu ala 400 misqalin min fiddatin, a bisa sadaki wanda ya daidai da nauyin azurfa 400. su waye shaidun auren? al-muhajiruna wal ansar. Amma za mu zo muna karantawa a tarihi idda za ku zo ku ji waɗannan mutanen da suka yi shaida auren aliyu da fatima, za ku ji 'yan shi'a sun kafirta su. me alherin dan shi'a ne? babu alheri a cikin rayuwarsu gaba ɗaya sharri. don me? don alakar aƙidar da yahudanci. da yahude babu wata fuska tashi ta alheri, gaba ɗayan sharri ne a cikin tunanin shi. to haka wannan ɗabi'ar da 'yan shi'a suka ɗauko sai suka zama carbon copy, sai suka zama copy ne na yahudawa. ba yahude kullum tunanin makirci ne da sharri a zuciyar shi, kullum ka gan shi baƙar riga ce da baƙin zuciya da baƙin rawani da baƙar hula komi nashi. ba yahude babu rahma a cikin rayuwar shi. to amma me yake faruwa? shi'a sai suka zama keke da keken carbon copy na waɗannan, kullum ƙiyayya gaba. to sai su ce maka ai sahabban ma haka suka rayu cikin ƙiyayya da gaba. amma fa yanzu ka ji tarihi na gaskiya, kuma wannan fa daga littafansu ne jama'a. dan zaka zo ka ji malam zai ce waɗannan littattafansu kenan. to ina kuma littafanmu waɗanda su suka ruwaito gaskiya? ya ce in ka duba za ka samu ɗarurukan riwayoyi irin waɗannan a nasu ɗin kenan. gashi nan sai yake cewa wannan magana da muka gama karanta ta, ka karanta ta gata nan a cikin kashful ghumma mujalladi na farko shafi na 358 da biharul anwari a cikin ainihin mujalladi na 43 shafi na 119. Allah ya sa kai dan shi'a da ke sauraron mu kana da wannan, koko an baka da mujalla. shine sharrin jama'a, ba a karantar da su, kuma an sa sun rena duk malaman da ke anguwanninsu. don me? dan in aka basu suna ganin mutuncin malaman da ke anguwanninsu, to za su lallaba su je su yi ladabi su koyi karatu kenan. to ko sa yi tawaye ga waccan bakar da awata 'yan daba. ba ku ga abin da ya faru ga Hamza Lawal kenan, da ya lallaba ya tafi je Iran ya karatu, ya zauna ya gogu da karatu, da ya dawo sai gane kai karatun nan fa ba wasa bane. to in fa aka ga mutum da karatu to ba abin a wulakanta bane. ran nan sai muka haɗu da wasu marasa kunyan yara a Kaduna 'yan shi'a, sai na ga suna girmama ni, sai na ce kun san ni fa ba a min tadlisanci. na ce ku dubi ido na kuro ni dan bariki ne. na ce wannan me ya faru? sai suka ce su yanzu malamin su ya ce musu daina wulakanta malamai. na ce waye malamin ku? suka ce Hamza Lawal. na ce ku fara min gaskiya, zan saki fa. suka ce wannan 'yan daba ne. billahi al'azim abin a Arewa House muka yi taro, har shi Hamza Lawal din ya zo wurin taron. suka ce wannan tafiya ce ta 'yan daba, su gaskiya malamin su ya je yayo karatu. ya ce wannan kuskure ne a ce malami yana da karatu a sa marasa kunyan samari suna wulakanta shi. don haka su ba wannan tafiya suke ba, yanzu sun bar zazzakiya. to suna cewa sun bar zazzakiya, sai na ce kun koma hamziya. ni kan ai bakina baya hailan magana balle ina bakina sam ba hailan magana balle ya taimama, sai dai alwala, jike yake sharkaf. saboda haka wanda ya karatu jama'a, in kai mai karatu ne ka je ka samu waɗannan littattafai ga sunan na shi'a ne ka je ka karanta. amma an cuce ka, an barka ba nahau ba sarf ba balaga ba adab ba tafsiri ba hadisi ba fiqhu, an barka kawai ka zama dan oda. ma'ana sai dai a ce maka yi kaza sai ka yi, to bar kaza sai ka yi, amma da umarnin mai babu a littafi.
to kaga in aka same ka haka to shikenan kai ire-iren waɗannan maganganun ba yadda zaka iya komawa ka je ka duba su, ba yadda zaka koma, saboda tafiya ce ta 'yan daba, kuma wannan sunan daga Hamza Lawal ne, su waɗancan 'yan daba ne, su kuma waɗancan karatu suke yi, don haka su sun san ciwon karatu. In suka ga mai karatu, ai shi yasa kuka ga malamai suke cewa duk yadda za ka nemi ilimi a wurin malamai, domin za ka mutunta ilimi kuma za ka mutunta malamai. Amma ba ka nemi ilimi a hannun malamai ba ka san mutuncin ilimi ba ka san mutuncin malamai ba, me zai biyo baya? Wulakanta ilimi da wulakanta malamai shine abin da suke yi. Malami ba komai bane a wurin 'yan shi'a, saboda me? Saboda su ba karatu ce babba ajanda su ba, su 'yan daba ne. To shine su Hamza Lawal suka zo da karatu, shine suka yi ta sa karatun a rediyon Nagarta, kuma kowa ya ji irin karatun na mandiki dai da sauransu na shi'a ko. To Allah ya kiyaye, gaskiya dai haka za ta halinta. To don haka ku je waɗannan maganganun jama'a duk daga littafan shi'a ne yake ɗakowa. Sai kuma ya ce aliyun radiyallahu anhu yuzawwiju, wannan yuzawwiju ne, kasra ce a ƙarƙashin shadda ne, yuzawwiju ibnatahu umma kulthumin binti fatimata min umar ibn al-khattabi. Aliyu Allah ya ƙara mishi yarda ya aurar da yashi mai suna ummu kulthum yar fatima gawa ga umaru dan khattabi radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya ƙara musu yarda baki daya. Jama'a kun ji, Aliyu ya ɗauki yar da fatima ta haifa ya aurawa da sayyidina Umar. Dan Allah in akwai gaba, Aliyu zai ɗauki ƙanwarsu Husaini ya danka ta ga sayyidina Umar. Haka 'yan shi'a ku je ku yi nazarin karatun da ake gaya muku na ƙanzon kurege. Wannan maganar jama'a ba fa a littattafan shi'a aka ɗauko ta ba tukuna, gashi a ƙasa sai ya ce littattafan sunna, a cikin littattafan shi'a gashi a ƙasa sai ya ce a duba furu al-kafi, al-kafi fil furu ba al-kafi fil usul ba, kitaban nikah a duba littafin aure, babu tazwiji ummu kulthum, sunan ma babin kenan, babin auren ummu kulthum, a cikin mujalladi na 5 shafi na 346. Wa kitabat talaqi da kuma kitabut talaqi, littafin saki na cikin wannan ainihin littafin, babul mutawaffa anha zawjuha, babin da ke bayani akan hukuncin matar da mijinta ya rasu ya batta, a cikin mujalladi na 6 shafi na 121. Kun ji waɗannan malamai na shi'a su ne suka ruwaito. To da ya gama kawowa sai ya ce wa qablaha, kafin waɗannan littattafan ma akwai sunan al-Baihaqi ya ruwaito fi sunan al-kubra, shi kuma malamin sunna ne. A ina? A cikin mujalladi na 7 shafi na 63, da kuma musannaf na Abdurrazzaq a cikin mujalladi na 6 shafi na 163. Jama'a kun ji, kat kenan a yi magana a ce littafi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza. To jama'a kun ji, Aliyu ya aurar da yar shi wadda Fatima ta haifan mishi ga Sayyidina Umar. To me ya rage kuma? Akwai gaba tsakaninsu? Babu gaba. Aliyu zai yadda a ce ba zai yiwu a ƙaunace shi ba sai ana ƙin babban surikin shi Umar? Koko Aliyu duk bai da hankali, koko taƙiya ce, koko tirsasa shi aka yi? Sannan malam ya sake cewa Aliyu radiyallahu anhu yusammi auladahu bi asma'i ikhwanihi wa ahibbatihi fillahi ta'ala. Ga kuma Sayyidina Ali Allah ya kara mishi yarda ya sanya wa 'ya'yan shi sunayen 'yan uwan shi da kuma masoyan shi a cikin addinin Allah madaukakin sarki, sune Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa yusni alaihim radiyallahu anhum jami'an. Bayan ya sanya wa 'ya'yan shi waɗannan sunaye, yewa Abubakar takwara, yewa Umar takwara, yewa Uthmanu takwara, sannan ya rinka yaban Abubakar da Umar da Uthman. A ina aka ɗauko wannan magana? Ga ta nan sai ce unzur kutubal ansab
sai ce ka duba littafan da ke kawo tarihi game da nasaba kamar wanne sai ce ka umdatul talibi libni umba wal ansabi lis-sam'ani yace duk ka duba waɗannan littattafan baki daya zaka samu asalin waɗannan maganganun ga sunan aka ɗibo su. sai sake cewa qala aliyu radiyallahu anhu Allah ya kara mai yarda yace wannan magana da sayyidina ali yake faɗi jama'a ku saurara daga nahjul balaga ma aka ɗauko ta yana faɗa wa jama'ar shi ne mabiyan shi yace laqad ra'aytu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na ga sahabban manzon Allah hakika fama ara ahadan minkum yushbihuhu ban ga ko ɗaya daga cikin ku da ke da'awan mabiyana ne wanda ya kama da su ba domin laqad kanu yusbihuna shu'san ghubran sukan ainihin wayi gari jikinsu kansu yayi mutsu ba a taje shi ba jikinsu yayi busu da ƙura me yasa wa qad batu sujjadan wa qiyama sun kwana suna sujuda suna tsayuwar sallah saboda haka sun waye gari mutsu saboda sun yi kace da ibada. sayyidina ali ya ce yurawihuna jibahahum suna aikatar da goshinsu wa junubahum da bangarorin jikinsu wa yakifuna ala mislil jamr suna tsayawa a tsaye suna sallah kama akan garwashi suke tsaye min zikri ma'adihim saboda tunanin makomansu ranar alkiyama ka anna bauna a ayunihim rakbul mi'za kai ka ce goshinsu da ke tsakanin idanuwansu kamar gwiwar akuya ce dubi gwiwar akuya yadda take kirci ko to haka in ka shafa goshin sahabban manzon Allah Aliyu ya ce kaji kamar gwiwar akuya ce me yasa min tuli sujudihim saboda dadewa a sujuda da suke goshin yayi kanta kun gane kamar gwiwa akuya saboda tsawon sujuda da suke simahum fi wujuhihim min athari sujudi ko sai ke cewa idza zakarullah naga waɗannan sahabbai na manzon Allah in suka ambaci Allah hamalat a'yunuhum sai idanuwan sai su ciko wa madu kama yamidu shajar sai kaga ainihin wato suna kakkabewa kamar yadda bishiya take kakkabewa yawmar rihil asib wato bishiya idan iska ta taso mai karfiya take zaga tana kakkaba tana layi ko to haka zaka ga ainihin wato suna kuka suna rangaji a cikin ainihin sallah kamar yadda bishiya take saboda tsoron Allah. Wannan magana ga ta mala yace a duba nahjul balagha littafin nahjul balagha a cikin khutuba ta raqam 97 hutuba ta 77 97 ko 97 yace a duba nan to ta iya yiwa ka ce to amma me yasa kuka ɗauko littafin nahjul balaga kuka yi hujja da shi littafin yana da inganci ne kun amince da shi ne sai malam ya ce wa kitabu nahjul balaga shi littafin nahjul balaga wa in kunna la na'taqidu sihhatan nasbihi ila ali radiyallahu anhu ko da yake ba ma kudurce ingancin danganta shi zuwa ga sayyidina ali illa anna hadha min babil ilzami sai dai wannan kuma daga cikin babin ilzami ne an lazimta musu ne ba dai sun ce sun yadda da littafin nahjul balaga ba amma suna zagin sahabban manzon Allah to shi aliyu ga abin da yake faɗi na alheri game da sahabban a cikin littafin da suka yadda da shi ko kun fahimta jama'a yace wannan ilzami ne li shi'a min kutubihim daga littafin su ake lazimta musu hujja amma kutubi ahli sunna yace amma littafan ahli sunna kuwa فهي مليئة من ذكر ثناء علي على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة الشيخين تلتفن أهل السنة أتكسكي da ambaton alheri da sayyidina Ali yake wa sahabban manzon Allah musamman Abubakar da Umar sai ce wanzur misalan ala zalika ko ma azkuruhu an Abi Bakr wa Umar fi tarjamatihima yace ga misali ka je ka duba abubuwan da zan ambato maka irin alheran da Aliyu yake faɗi game da Abubakar da Umar yace ka duba a cikin wannan littafin da muke karantawa a can wajen tarihin Abubakar da Umar zaka ji kalmomin yabo na alheri da Aliyu yayi
waɗanda suka zo a cikin littafan ahlus sunna. Yanzu kenan wannan ya nuna waɗannan maganganu sun dace da maganganun da Allah ya siffanta sahabbai da su, sun dace da siffofin da manzon Allah ya siffanta sahabbai da su. To haka samu wani yanzu yana suka kuma da sunan ɗan shi'a ne, ya ce to kai wannan addinin suwa kake, addinin yahudu kake yi. Gashi nan sai yake cewa wali aliyin min alwaladi, aliyu yana da 'ya'ya waɗanda maza ne, daga cikinsu akwai abubakrin wa umar wa usman. Duk aliyu yana da waɗannan 'ya'yan. Qutilu ma al-husaini, kuma an kashe su ne tare da sayyidina husain fi taf, da aka je aka kashe su a taf. Za mu zo mai magana dangane da kisan sayyidina husaini, a ina aka kashe shi, wa ya kashe shi, yaya aka kashe shi, tare da suwa. To har da 'ya'yan sayyidina ali aka kashe shi. 'Ya'yan masu suna abubakar da umar da usman. Yanzu tsakani da Allah, idan mutanenmu ne na sunna suka tashi kashe husaini, za su kashe kuma takwarorin abubakar da umar in abin kungiyanci ne? Za ku karanta a cikin littafin nan tun kafin mu je, za ku ga 'yan shi'ar aliyu su ne suka kashe waɗannan. Daga cikin gillin da suke suna jin haushin waɗannan 'ya'yan dan mai aliyu ya sanya musu sunayen manya-manyan sahabbai, don haka da suka zo kashe husaini sai suka hada haddasu. Jama'a za ku ji tarihi garan dangan gariya fa, sabanin duk wannan hayaniya da kuke ji. Kuma wannan darasin na tarihi fa, revolution din da zai ba wai akan waɗannan 'yan shi'a da waɗannan yahuda da orientalist ba, har malaman nan na ahlus sunna da suke jawo muku tarihohin nan na ƙarya da tatsuniyoyi, kunne ya girmi kaka. Tun ana wa'azi shekara 30 kake jin ai manzo Allah ya je yana yawa daji, sai ga wata tsohuwa ta ɗauko ice tana cikin tafiya, sai kama mata ya karɓe ta. Bayan can sai ta ce yaro zo kai, na ga mutumin kirki ne. Kaji wani yaro fitinin ne, sai ce ai baba ne shi. A ina kuka samu wannan da isnadi? Ƙarya kuke yi, sai kun ci wuta sai ku tuba. Suna nan mal'a a cikin wa'azozinku, kun sassaka su. Tatsuniyoyi da bankaura kuna ta kawo su na shirme. Tun da aka ce tarihi za a karantar da ku, kuma tarihin nagari, to lallai waɗannan kisoshi sun kaɗe. Allah ya taimaka. Gashi malam yake cewa wa umar minal ko ma'amurain minal mu'ammarina. Gashi nan sai ce ainihin wato ko ka duba littafin biharul anwar a cikin mujalladi na 42 shafi na 74 ko wa shajaratu zakiya, da kuma littafin ash-shajaratu zakiya fil ansabi. Duk wannan littafan shi'a ne, a shafi na 413. dukkansu sun tabbatar da me? Sun tabbatar da cewa waɗannan sunaye sayyidina ali ya ɗibi sunayen abubakar da umar da usman ya sanya wa 'ya'yan shi na cikin shi. Ko tursasa shi za a yi? Daga cikin waɗannan 'ya'yan ma akwai waɗanda bayan sayyidina abubakar da umar ne sun rasu aka haife su, amma saboda ƙaunar ta sayyidina abubakar da umar tana cikin zuciyar aliyu, ya ɗibi sunan 'ya'yan shi ya sanya musu bayan su sun mutu. Balle ma a ce suna da rai ne, yayi irin abin nan ne da ake cewa mujamala. Sai ka ɗauki kai kana minista, sai a yi maka haihuwa, sai ka sa sunan shugaban ƙasa don neman me? Don neman zulfa, don neman kusanci ko? To sayyidina abubakar ɗin ma da umar ba sa duniya, amma aliyu ya ɗibi sunan 'ya'yayen shi ya sa musu, saboda me? Akwai ƙaunar, suna da rai ko bayan sun mutu. Wa inni kama zakartu fi awwalil kitab kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra. Ni dinnan kamar yadda na faɗi a farkon littafin nan, sadda na yunkura zan yi rubutu game da tarihin nan, tare da cewa wannan malamin fa jama'a masters yake da shi a cikin harkar tarihi a sadda ya wannan rubutun, amma yake cewa sadda zai wannan rubutun yana miƙa wata kafar yana ja da wata, ma'ana yana tantama. Hatta ra'aitu anna min al-maslahati an aktuba fi hadha al-mawdu' bima yassara Allah ta'ala li. Sai naga cewa ai ba komi, yana daga cikin maslaha, alheri ne in zauna in yi rubutu akan wannan matsala ta tarihi. Wa zalika, na yi haka ne kuwa
ba'da istisharati man afiqu bihi min ahli ilmi, bayan da na nemi shawara a wurin waɗanda na amintu da su daga cikin malamai. Fama kana min haqqin fa min Allah ta'ala, dan haka abin duk da aka gani daidai a cikin wannan littafi daga Allah ne, wa ma kana ghayra zalika fa min nafsi wa shaitan, abin duk da aka gani kuma sabanin abin da yake daidai to wannan ba daga Allah bane, ni ne wannan kuskure kuma shaitan ne yasa, abin da kuma nake roƙo Allah ya gafarta mini. Haka tsarin malamai yake a wajen rubutu. Jama'a kun ji fa har yanzu ba a fara littafin ba, dinnan muqaddima ake fa. Sai ya ce وسأتناول في هذا البحث فترة زمانية من أهم الفترات في تاريخنا الطويل. أتكلم wannan ainihin bahasi da zan yi, bincike da zan yi, zan ainihin tattaba ko zan tattauna game da ainihin lokacin nan ne na zamani mai muhimmanci daga cikin zamunan tarihinmu mai tsawo. وهي ما بين وفاة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إلى 61 من الهجرة النبوية المباركة. shine daga sadda manzon Allah ya rasu zuwa shekara ta 61 ta hijira annabi mai albarka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa qad qasamtu alkitaba ila muqaddima wa thalathati abwab, na kasafta littafin zuwa ga akwai muqaddima da kuma babuka guda uku. Wannan shi yake nuna maka this is an academic research, yana gabatar maka da shi ne with a research methodology process. Yaya ake bincike, ba kawai ka zo kana rubutu gaba na warware baya baka da kan gado, ko kuma ka zo wa'azi wai mutum ya zo har ya zauna a wurin wa'azi wai bai san abin da zai wa'azi a kai ba, sai ya zo ya zauna dan abin da ya ji wanda ya gabatar shine shi kuma zai samu wasu kalmomi a nan sai ta kame don haka ya sunan wa'azin, babu sunan wa'azin. Kamata wai za ka yi wa'azi, ya sunan wa'azin, me za ka tattauna, don matsaloli ne na ilimi. Amma irin wannan wa'azi kawai kun ga mutum ya zo mashin ɗin shi ya yi faci a gefen masallacinku, ya tsaya a nemi shi faci, an yi sallah azhar, to Allah gafarta mala ai mana wa'azi, ku gyara mishi mashin ɗin shi ya tafi anguwarsu. Yana cikin proja mashin ya yi faci, bai kai cefa ne da wuri ba, kawai ya yi sallah azhar, kawai sai ka ji wani ma dan karambani fa, ba ma dan rashin ladabi ba zai nemi izinin malamin ba, kawai sai miƙe ce jama'a mun yi wani babban bako, saboda haka zai tashi al'ala gafata malam bismillah. Haka na taba wasu a Gombe jama'a, kawai na je mota ta yi knock fa, ina gudu zan tafi Abuja, zan je in hada business, ina mota ta yi knock a Akko malam. Na je kawai na kwana a Gombe, ina fama da prejan, na matsa bakaniki a yi sauri a dora sabon inji fa, gari ya waye in je in hada harkoki na. Kawai shi ke wai an zo wai algama ta malam kaza ni ce eh, na ce kai ka san ne ce eh, na ce to kai ƙarya, ya ce ba albani bane, na ce a ƙarya kake yi. Sai mamaki, to waye sa shi ƙarya yayi. Babu ladabi a cikin tsarin mutanen mu gaba ɗaya. Kawai kana fama da wani humudi a cikin zuciyarka ko a kanka, kawai sai ya zo a ce maka wai tashi kai wa'azi. Wa'azi shirya shi ake jama'a, za a wa'azi ranar kaza ga watan kaza daga karfe kaza zuwa kaza akan kaza akan kaza akan kaza akan kaza, sai a zo a yi wa'azi na ilimi. Amma kawai jama'a mutum ya zo kawai sai ku ga, kuma kawai malaman alfahari suke da haka, wai su ba sa yin lesson plan, ba sa lecture plan, ba sa topic, ba sa komai, wai kawai zuwa zai tsaya gaban microphone ya ta surutu. This is not academic. Don haka dole ne ku ilmantar da tsarinku, yanzu a tsarin ilimi yake nuna mana, ya kira wannan rubutun nashi bahasi, bincike ne ya je yayo, don ba gwaninta ba ce wai shi da ka zai ta wa'azin, to da ya kamo nan ya kamo nan ya kamo nan ya kamo nan, don haka sai gama babu reference, ko kuma ta kure reference na ƙarya. In ka ɗauko ka ce mishi to malam ga littafin nan na ji ka faɗa, sai ce ni ma ban taɓa ganin littafin ba. Wallahi al'azim wani ya taɓa mana wa'azi a anguwar mu, annan kofa gida Alhaji Usman mai agogo, ya ce sunan darimi, sai kawai sai na je na ɗauko sunan darimi kusa da gidanmu ne, na ce mishi malam ka ga littafin, don Allah ina wannan magana take, sai ya ce ya rantse da Allah shi ya bai taɓa ganin sunan darimi ba. Wallahi al'azim, kuma dukkan ku kun san shi da zan ambaci sunan shi. To me amfanin irin wannan jama'a, me amfanin irin wannan? Da haka za ka yi wa'azi a rinka baka lokaci ka je ka shirya don ka zo ka gabatar da abin da bayan shekara 30 ba za ka zo ka ce ai ka gane abubuwan da ka faɗa ba daidai ba ne.
amma kawai an tare ka zo kana ta kame bayan shekara 2 ma in gaje kai karatu sai ka ce duk abubuwan da ka faɗi ka gane ba haka bane, saboda dama ba a baka lokaci ka je kayan research ba. To kuma shine abin da nake faɗi, saboda galibi mutane ba su koyi ilimi ne a hannun malamai ba. In ba haka ba, in ka koyi ilimi a hannun malami bayan ya koya maka karatu, about to graduate you, sai koya maka research methodology. Zaka ga duk mutumin da ya kusa gama jami'a ko diploma ne ko NCE ne ko wane ne, sai a ce ana so ya rubuta project. Za a koya mishi ya ake rubuta kaza, ya ake rubuta kaza, ya ake rubuta kaza, ya je ya rubuto chaptoci guda 9 sai a ce an soke guda 6. Saboda me? Saboda a nunar da shi ya iya, ya nuna, dan kai ya fita ya zama bad ambassador to the institute. Allah ya taimake mu. Malam ya ce ya kasabta wannan littafin nashi zuwa ga muqaddima da kuma babuka guda 3. amma al-muqaddimatu, ita muqaddimar, fa zakartu fiha 3 maqasid muhimma, sai na ambaci abubuwa guda 3, manufofi guda 3 waɗanda suke masu muhimmanci. Al-maqsadul awwal, manufar farko ita ce kaifiyatu qira'ati tarikh. Ligiji gabji, kaji ma wai ba ma rubuta tarihi ba, yaya ma ake karanta tarihin, zai koya maka yaya ake karatun tarihi. Yanzu nan galibi littafan tarihi ne nazo da su, waɗanda galibi in magana ta kama za mu magana a yau ko a gobe insha Allah, galibi su ne 'yan bokon ƙasar nan da 'yan bokon yammacin Afirka suke dogaro da su. Su ne ire-iren littafan da ake ishara a jiya, waɗanda suka rubuta su Yahudawa ne da Kiristoci da kuma musulmi jahilai waɗanda ba san komai a cikin addinin musulunci ba. Don haka sai kai ta ganin tatsuniya da shirme, amma duk gashi sun rubuta da turanci. Sannan wanda ya je waye Islamic studies kuma wannan za a koya mai, idan ya dawo shi kuma zai karantar da yara a secondary, wai wannan abin zai koyar. Sai a waye gari gaba daya an raba mu da hakikanin addinin musulunci. Dan haka ahlus sunna kuci, na dade ina faɗin wannan magana cewa ya kamata ahlus sunna su dawo cikin taitayin su. Wai waɗanne irin makarantu muke tura 'ya'yanmu na nursery, waɗanne irin makarantu ne ke karantar da 'ya'yanmu a primary, waɗanne irin makarantun secondary ne suke karantar da 'ya'yanmu, a ina ne 'ya'yanmu da ƙannanmu suke diploma, a ina ne ake samun digiri. Shin ire-iren wannan karatun na secondary school da irin wannan diplomar da digiri din na musulunci, irin su ne karatun musuluncin da muke nufi waɗanda za su kai mu tudun mun tsira? Gaskiya ba irin su bane. Akwai buƙatar a zauna a shirya wani sabon curriculum, a tsara sabon syllabus, a zauna a karantar da al'ummar da su za su ɗabbaƙar da wannan. Saboda haka tuntun nake cewa, amma ahli sunna sai basu gane wannan maganar ba. Amma alhamdulillah, tunda Allah ya azurta mu da kuɗi, mu yanzu zamu yi, kuma zamu yi da gwargwadon ikon mu ne. In ya so, idan mutane suka ga menene ake nufi, in ba haka ba jama'a, wallahi na fi shekara 20 da wannan tunanin. Har wani lokacin na kwanta sai in ce, wai ahli sunna, wai waɗannan makarantu na haya islam da suka tura 'ya'yansu ake karantar da 'ya'yansu, da waɗannan FCEs da waɗannan universities da ake karantar da mutane Arabic and Islamic studies, wadda ake cewa ai karatu na addini, waɗannan su ne irin makarantun da ake cewa haihata. Waɗannan kawai ala illa takun ibilun fami izani, in baka samu naman raƙumi ba sai ka ci ragadada kawai. Don haka ba za mu ce kar ku je su ba, amma mai rudani da abubuwan da ke cikinsu yana da yawa. Ai wanda nake cewa na dawo Zaria zan zo zauna don karantawa, mutane suna ganin karamin assignment ne a kaina. Ba karamin assignment bane, abu ne, manufa ce da nake da ita wadda ta fi shekara 15 ina rubutu a kanta. Ina cewa kuma tunda Allah ya haɗa mu da marowatan masu kuɗi a garin, waɗanda za su gina mana inda za mu ɗabbaka abin da muka je muka kashe rayuwar mu muka karantar, Allah ya azurta mu. Sai gashi Allah ya azurta mu, alhamdulillah. Amma jama'a, in ba haka ba, wallahi al'azimi, irin wannan manufar na faɗe ta kyas a cikin kasadin ahkamul jana'iz, mutum bai taba gani na ba, ni je ya ɗauke ta ya ɗabbaka ta a garin su, yi musu azuzuwa guda 26 to the international standard. Gini aka yi musu, ko ina ka je ginin yayi a duniya. A ƙauye ya je gina musu makaranta aji 26. sai bayan da ya gina makarantar sannan ya nemi ma ya sanni, sannan aka zauna ake tsara yaya za a cimma wannan manufar.
duk garin da kaje sai kaje. A nan Kaduna wallahi yau wata uku naga wata mata sai ta ce malam ka zo mu je ka ga makaranta ta, shawarwarinka ne kasusuwanka ne ta ji sai in zauna ina rubuta. Tana nan to ka zo tun da kai ne ka samar da abin nan din. Har yau ma ban samu lokaci na je na ga makarantar ba, amma a nan ga masu kuɗi muna da su gina mana makarantar mu ɗabbaka mu karantar da 'ya'yansu fa. Wannan tunanin tun ban yi auren fari ba nake yin shi, ba wai 'ya'yana balle a ce yana yi ne dan amfanin 'ya'yan shi. Amma sai suka kasa fahimta, duk sanda aka kawo maganar tunaninsu shine yana son ne a gina shi ya ɗaga, yana son ne a gina shi ya ɗaga. To Allah ya gina abin shi ba shi kenan ba. Amma jama'a fa haulan za a ce dan ahlus sunna ya tafi ana koya mishi irin wannan syllabus a diploma ko a NCE ko a degree, wanda syllabus ne na fada da musulunci ake koya mishi in kai baka sani ba. Sadda duk muka yi waɗannan karatutukan jama'a da yake zagewa muke muna karatu, sannan muna tafiya wurin malamai da suka amsa suna na sunna suna karantar da mu. Muka da ana laccafa magana, lecturer zai faɗi kana ɗaga hannu sai ce kai yayi banin naka daga magana har kai graduating, ya haramta maka magana wai kai. Yo me yasa? Jami'a wurin yanci ce, ya barka kai magana mana. Yana karantar da kai Islamic studies, yana karantar da kai Islamic law, yana karantar da kai the history of Islam. Me yasa ba za ka yi magana ba? Saboda me? Saboda ya san wani gurɓataccen abu ne da yake faɗi, wanda in kai gyara a kai ya rage mai ko ya karɓa girman shi ya ƙaru, shi ko bai san girma ta irin wannan halin, ko kuma ya ƙi karɓe ɗalibai su gane huhun ma ahu ne. Don haka lokacin sai mu ta tara ɗalibai muna group studies, sai mu ce kun ga wannan laccar da aka yi mana yau, kun ga duk shirme ce, karanta nan karanta nan. To yanzu abin da zaka ce ɗalibai nawa ne suke dirasa islamiyya yanzu a jami'ar Bayero da Dan Fodiyo da Sokoto da Maiduguri da ina ne, waɗanda ba su da kwakwalwar gane haka ake ba su wannan shirɓaguwar, su kuma su je suna bayar da ita. Kenan ashe ahli sunna suna da buƙatar su samar da makaranta nursery and primary. Shi yasa wannan project da nake cewa wai ina da shi na gine-gine, mutane suna ganin karamin project ne. Na rantse da Allah idan ina da dala biliyan so biliyan, kai ka ce trial, kai ka ce malala gashin tinkiya ba iyaka, wallahi duk a wannan project din zai tafi. Saboda abu ne muke so jama'a Zaria ta amsa sunanta da aka ce Zaria birnin ilimi. Ka zo ka sami ilimi, qualitative ilimi din, yadda duk inda ka je duniya za ka fuskanci duniya ka karantu. Abin da suka yi a kasar Indiya kenan su al'allamatu Dihlawi yau shekara 109. Ana cewa abin ba zai yiwu ba, suka ce a wurin Allah ne, sai gashi yanzu suna da aljami'atu salafiyya, jami'ar da take graduating komai. Haka in muka kawo nan tunanin sai a ce yaushe zai yiwu, ba zai yiwu ba. Sai gashi nan mu din sai Allah ya nufin jaraba mu, don abin da nake cewa kenan jarabawa ce da Allah ya tayi sai danno mana kudin ya gato da gaske ne ko kuwa za ku je ku yi ta gina manya-manyan gidaje kuma. Jarabawa ce, duk abin da ka faɗa wa Allah zai jaraba ka. Annabi Yakuba Allah bai jaraba shi akan kuɗi ba, sai jarabce shi akan yaya. To mu kuma da muke cewa da muna da kuɗi da mun yi kaza, sai Allah ya ce to ga kuɗin nan ku yi mu gani. To kuma sai muke roƙon Allah ya sa mu iya cinye jarabawar. Amma jama'a ya kamata mu gane rayuwar 'ya'yanmu da mustaqbalin ahli sunna yana cikin hadari a bisa yadda wannan gurguwar tafiyar take tafiya. Sai ka je ka ga dan ahli sunna ya gama secondary school ta musulunci, amma ilimin da ake bukatar shi ya samu a musulunce bai same shi ba. Me yasa? Saboda wani gurbataccen curriculum ne da syllabus ya graduating din shi. Duk gasu nan haka muke fama da su. To amma ba laifin kansu bane, ba a shirya musu yanayi bane. Ran nan nake gaya muku, okay, mun samu fili yanzu na Darul Hadith a Kaduna, mun je muna neman Abuja, okay, an ba mu approval za mu samu. Sai wani yana cewa to kana ta tara fili har yanzu ba a gina ko ɗaya ba. Sai na ce ba komai, in muka tara filayen muka mutu, in 'ya'yanmu da magadanmu suka taso ɗalibai, su yanzu me za su yi? Gini. Su yanzu ba su da matsalar. Mu yanzu da an samu mana da filin da me za mu yi yanzu? Foundation ne gashi can jama'a, foundation na makarantar can fa kawai azuzuwa nawa ne? Azuzuwa 6 ne, a miliyan 6,30,000 ne babu.
yanzu me kake tunani idan da muna da filin wannan miliyan 6 da waɗannan kuɗin da aka sai filin ba ɗora ba a yi gini ba? Saboda haka abin da nake nuna mana jama'a ƙalubale ne mai girma a kanmu. Shi yasa duk waɗannan da za a zo a haimala ana son gaje kai wa'azi a damaturu ai wani ana mu yanzu abin da ya dame mu tukuna zariyan ta nunan ne. Ku duba yanzu nan rumfa kwano ce fa muke wannan karatun a ciki, ko ba rumfa kwano ba ce nan ma? Rumfa kwano ce. Rumfa kwano ce. Ko ba haka ba? Ba mu da standard hall. Tafi masallacinmu na muciya ka gani. Masallaci ne tun na gargajiya irin na da. Aka yi ta cin ɗakuna, aka yi ta cin ɗakuna, aka yi ta cin ɗakuna. Haka ne ko ba haka ba? Abinda ake cewa tafi Maiduguri ka je ka gani. Ka je ka ga mutum ɗaya a cikin wata 3 sai gina musu narkeken masallaci da azuzuwa 50. Zai kira su ya ce gashi nan na baku ustaz a dai ci gaba da uwata ta mutu a ringa mata addu'a. Na gode Allah ramma, na gode Allah ramma, shikenan. Ku je Maiduguri ku gani jama'a. Makarantu nawa ne a Maiduguri? Duk wanda ya gamo jami'ar Islamiyya ya dawo yana da wadatacciyar makaranta da yake karantawa da masallaci da sauransu. To saboda haka jama'a addu'a za mu ci gaba da yi. Allah ya tabbatar da digadigan mu kuma Allah ya ƙara mana kuɗi da karatu. Kawai shikenan. Shine malam yake cewa al-maqsadul awwal kayfiyatu qira'ati at-tarikh. Malam zai magana dangane da yadda ake karatun tarihi. Al-maqsadus thani liman naqra'u fi at-tarikh. Gawa za mu karanta wa tarihin. Abinda yake magana littafin wa ya kamata mu karanta a cikin tarihin. المقصد الثالث منفات أكو وسائل الإخباريين في تشويه التاريخ hanyoyin da 'yan shafa labari shuni suke bi wajen gurɓata tarihi. Al-ikhbariyina su ne waɗanda suke ɗibo labarai ba tare da wata manufa ba sai don rikici kawai. To wace hanya suke bi, waɗanne irin hanyoyi suke bi wajen shawwa, wajen gurɓata tarihi? Kaga wannan za ka ɗibi ilimi a ƙarƙashin wannan babin mai ɗimbin yawa. Yawa suke bi suke gurɓata tarihi shine na gaya muku akwai inda in ta kai ta komo sai su ce to a ƙaryata mutum kaza, don in ba a ƙaryata kaza ba an ce wane ma ba a yi shi a tarihi ba. Kun san sai da 'yan shi'a suka kai suna neman su ce wai Abu Huraira ma dubarudu ne ba a yi shi ba, ba wata shakhsiya, there wasn't any personality in the person of Abu Huraira in the Islamic history. Sai da suka kai suna faɗin haka saboda sun ga hadisan na Abu Huraira, in ma aka bar hadisan da Abu Hurairan a tarihi to raddin ma ba zai yi ba. Sai suka ce ai musun ma Abu Hurairan, a ce ba Abu Huraira. Duk waɗannan na daga cikin hanyoyin. Wa amma al-bab al-awwal yace babin farko fasarratu fihi al-ahdath at-tarikhiyya bin wafati nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila sanati ko 61 min al-hijrah an-nabawiyya. Yace a cikin babin farko zan kwararo irin rigingimun tarihi da suka faru, wato mas'alolin tarihi da suka faru daga rasuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa shekara ta 61 ta hijira. وقد ذكرت الأحداث المهمة في هذه الفترة. yace a wannan dan lokacin, wato wannan lokacin daga rasuwa annabi zuwa shekara ta 61 na ambaci mas'aloli masu muhimmanci ne waɗanda suka faru, amma sai ce bil asani da sahiha, da isnadodi ingantattu waɗanda mutanen kirki suka ba da labari, qadral mustafa, da gwargwadon iyawata, ma'at tanbihi, ne ina kawo faɗakarwa ala ba'adul qisas, akan wasu kissoshi na labarai almuzawwara waɗanda aka kirkire su aka faɗe su, wal abatil, da kuma maganganun banza. yana kawo tarihin kuma sai rinka ce maka a ƙarƙashin wannan matsala amma fa an ce kaza, sai ka ji wata magana ce wadda kai da akanta aka gine ka a haya islam, sai ka ji ya ce maka ƙarya ce. Akwai aiki fa, Allahi al'azimi akwai aiki. Har haya islam ɗin sai mun gina ta, ku ga a zo a sa syllabus da ikon Allah, wanda syllabus ne wanda zai karantar da kai ka gama haya islam ɗin da in ka tafi wani wuri sai an ce digiri ne da kai.
amma yanzu jama'a ga wani karamin kalubale duk haya islam za ga ana karantar da mandiki, amma je ka samu shi malamin mandikin tukuna shi ya iya mandikin, kuma ka tambayi ɗalibin ka ce akwai ɗalibin da ke fahimtar mandikin nan. Shekara 25-28 da ake karantar da Isa Hujima a mandiki, wanda shine littafi ma mai daɗi a cikin mandikin, shi ma ba a fahimta, balle yanzu ka jana wani al-mantiqul wadih, ƙarya ne, babu wani wuduhi. wa ammal babu thani, yace babi na biyu, fatanawaltu fihi mawdu'a adalati sahaba, na tattauna mas'ala akan adalcin sahabbai, cewa sahabbai mutanen kirki ne, mustadillan bil kitabi was sunna, ina mai kafa hujja da qur'ani da sunna, ma'a zikri ahammi shubuhati allati uthirat hawlahum, ina ambatan mafi girma ko mafi muhimmancin shubuhohin da aka rinka tayarwa a tsakankanin sahabbai, sai ana tayar da shubuhi, mas'ala kaza sai a ce ai kaza kaza kaza, sai kaji an tada wata shubuha a wurin, wa bayanin haqqi fihi, da kuma bayanin gaskiya game da wannan mas'alar, yaya haƙi fiha, yaya abin ya faru, sai malamin ya fito maka da gaskiya. wa ammal babu salis, babi na uku fa, fatanawaltu fihi qadiyatul khilafa, sai na tattauna mas'ala ta khilafa, shugabancin Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Muawiya da wane ne duka. fa zakartu adillata shi'a bit tafsil ala awlawiyati Ali ibn Abi Talib bil khilafati min Abi Bakar wa Umar wa Uthman, yace sai na ambaci dalilan shi'a dalla dalla waɗanda suke ganin cewa wai da waɗannan dalilan ne Aliyu ya fi cancanta da ya zama khalifa fiye da Abubakar da Umar da Usman. wa naqashtuha, kuma na bi na tattauna waɗannan dalilan niqashan ilmiyan, tattaunawa ta ilimi, daƙiƙan keke da keke, wadda qad la tajiduhu fi ghairi hadha alkitab, wadda da kyar ka same ta in ba a wannan littafin ba, wani littafi da ba wannan ba da kyar ka same ta. wala aqulu hadha min babil ijabi, wannan ba ina faɗi ne wai dan ina nuna ji da kai ba, bal min babi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, yace na dubi babin da Allah ke cewa ni'imar ubangijinka ka bayyana ta, suratul duha aya ta 11. hadha wannan kenan. wa as'alullaha al-aliyyal qadir, ina roƙon Allah madaukaki mai iko, an yaj'ala hadha al-amal khalisan liwajhihil karim, Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ainihin wato aiki ya zama nayi fuskanci fuska Allah ne mai girma. innahu waliyu zalika, Allah madaukakin sarki shine majibincin wannan ainihin wato al'amari da muke fata, wato Allah yana da ikon ya bamu lada akan wannan. wal qadir alaihi, kuma Allah yana da iko akan haka. wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen abin da muke faɗi na rufe addu'ar mu muna cewa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. wane ne ya rubuta wannan muqaddima da littafi? shine Uthman ibn Muhammadin al-Khamis, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa lil muslimina. yace Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya kuma ainihin wato gafartawa iyayen shi da sauran musulmi baki daya. sai ya ainihin shimfiɗo wasu baitoci na waka, yana cewa billahi ya qari'an kutubi wa sami'ha, asbil alaiha rida al-hikami wal karami, wastur bi lutfika ma talqahu min khata'i, ko aw aslihanhu, ko tusib in kunta za fahami, fakam jawadin kaba wa sabqi adatuhu, wa kam hisamin naba aw ada dhu sulami, wa kulluna ya akhi khata'u dhu zalali, wal udhru yaqbaluhu dhul fadli wash-shiyami. yace ya qari'an, billahi ya qari'an kutubi, ya kai mai karanta littattafai na, ina gama ka da Allah. wa sami'aha, ya kai wanda yake saurare sanda ake karanta littattafai na, asbil alaiha rida al-hikami wal karami, ka lulluɓa riga ta ainihin wato hikima da kuma karamci. kai zama kana karanta littafi dai kawai don ka ga sharri, ka ga mugun abu, ka ga kuskure.
wastur bi lutfika ma talqahu min khata'i. Duk abin da ka gani na kuskure to cikin tausasawa ka sai kai kokarin suturta asirin wannan kuskure, aw aslihanhu, ko kuma kai kokarin gyara wannan kuskure, tufab sai a baka lada in kunta za fahami, in dai kai mai fahimta ne. Fa kam jawadin kaba, yoso nawa ake samun gwarzo wanda yake ainihin wato yakan yi kuskure, wasabqu adatuhu, a halin kuma tsere ne al'adar shi, wato mutumin da duk sanda aka yi tsere sai ya wuce, to amma wata ran kuma sai a ga yayi tuntube. Ai yana faruwa da haka ko? Gwarzo kuma sai a ga ya faɗi wata ran. Wa kam hisam ko wa kam haka ne? Wa kam hisami nabin wa kam hisamin naba aw adadhu sulami. Haka kuma so da yawa akan samu ainihin wato wanda yake wato abin da yake so ya ce a wannan ainihin dangon wakar shine so da dama akan samu mutumin da yake wato mai kuskure ne, wanda in yayi kuskure Allah ya rufa mai asiri sakamakon rufa asirin da shi ma yake wani. Wa kulluna ya akhi, yace dukkan mu ya kai dan uwana khata, masu kuskure ne, zu zalali, kuskure kuma wanda yake zama akwai laifi a cikin shi ko kuma mai barna mai yawa a ciki. Wal uzru yaqbaluhu dhul fadli wash-shiyami, amma shi mai falala mai kunya to yana karban uzuri, kullun uzuri yake duba. Mun yi bayanin waɗannan irin abubuwan ajiya ko? Allah maraukakin sarki ya taimake mu. To da yake muna da sauran lokaci har yanzu sai mu ce malai ya ce maqasidu muhimma baina yaday tarikh, ga manufofi masu muhimmanci ainihin wato waɗanda za su sha gaban ko kuma waɗanda za su zama kafin a fara karatun tarihin, kafin tarihin. Al-maqsadul awwal kaifa naqra'u tarikh, manufar farko yaya za mu karanta tarihi. Al-maqsadul thani, manufa ta biyu, liman naqra'u tarikh, littafin tarihin wa ya kamata mu karanta. Al-maqsadul thalith, manufa ta uku, wasailul ikhbariyyin fi tashwih at-tarikh, hanyoyin da masu ainihin wato ba da labarai suke bi wajen gurbata tarihi. Tamhidun, ga shimfiɗa. Inna min a'zami akazibit tarikh, daga cikin ƙarya mafi girma daga cikin ƙarerayin da aka yi a tarihi, za'amu za'imina, riyawar da masu riya ƙarya suka riya cewa anna ashaba rasulillah, wai sahabban manzon Allah kanu yudmiruna al'adawata li ba'dihim ba'dha, suna kulla kiyayya da gaba ga junansu. Wannan na daga cikin ƙarya mafi girma, daga cikin ƙarerai mafi girma da suka faru a tarihi. Jama'a kun ji, haka duk inda ka ji wani yana ƙoƙarin baka labarin da ke nuna sahabbai sun rayu cikin ƙarya ne, ai sun rayu cikin kiyayya ne, amma wai suna ɓoyewa, to sai ka ce wannan ita ce the lie of the century. Ba a taɓa ƙarya a wannan zamanin irin wannan ƙaryar ba. Wa hadha batilu, ne ce wannan magana ce ta banza, wa ba'idun, kuma magana ce nesa kullal bu'di amma yafsahu ko amma yufsihu bihi qaulullahi ta'ala lahu, maganar da Allah yake fitowa ƙarare yake faɗi, to wancan magana ta yi nisa daga gare ta. Me Allah yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku sahabbai ku ne al'umma mafi alheri waɗanda da aka halicce ku sai aka fito da ku ga mutane don ku amfani mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hana mummuna, wa tu'minuna billahi, gashi kuma kun yadda da Allah. Yanzu mutanen da Allah ya ba da shaida irin wannan a kansu sai ka ce gaba ɗaya rayuwarsu a cikin ƙiyayya suka rayu. Jama'a, wannan maganar ta yi karo da magana Allah ko ba ta yi. To kun ga sai a fara ɗabbaka usulul tarih. Duk maganar da aka faɗi a tarihi ka gwada ta da magana Allah kaga ta saba, sai ka ce ita maganar ta banza ce, maganar Allah ce gaskiya. Wa qawlu rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa khairun nasi qarni, mutanen da suka fi kowaɗanne alheri su ne mutane na da na rayu da su.
bukhari ya ruwaito wannan hadisi a babu fada'ili ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama lamba hadisi ta 3651. malai yace wa inna min ghurbatil islam ba'da al-qurun ath-thalathati al-mufaddala na daga cikin bakuncin da musulunci ya gani bayan karnuka guda uku masu falala din nan an zahara kuttabun idda aka ga wasu marubuta sun bayyana shawwahu tariha waɗanda suka ruɗa tarihin musulunci wa harrafuhu suka sauya shi wa khalaful haqqa suka saba wa gaskiya wa aduhu kuma suka yi gaba da gaskiya fa za'amu suka riya cewa anna ashaba rasulillah lam yakunu ikhwanan fillahi wai sahabban manzon Allah da dai ba su taɓa kasancewa 'yan uwan juna a cikin addinin Allah ba wa man yakunu rahama a bainahum kuma wai ba su taɓa kasancewa masu tausayin juna a tsakaninsu ba wa inna ma kanu a ada sun kasance maƙiyan juna ne yal'anu ba'dhum ba'dha sashin suna tsine wa sashi wa yamkuru ba'dhum ba'dha bi ba'din kuma wai sashin su ne wa juna makirci ne wa yunafiqu ba'dhum ba'dha sashin su ne wa sashi munafunci sashi na munafuntan munafunci wa yata'amaru ba'dhum ala ba'din kuma kullum wani sashin su suna shirin wani mugun abu ne akan ainihin junansu baghyan saboda bakar kiyayya wa udwanan da kuma gaba wattiba'an lid-dunya wal hawa da kuma bin duniya da son zuciya. Wannan maganar da aka faɗi jama'a magana ce wadda yake ta saba wa magana Allah 100%. to ina son ku gane jama'a kun ji yadda malamin ne ya shiryo maganar nan wallahi alazimi dukkan ba yahude mustashriki ko kirista ko dan shi'a abin da ya kudurce kenan. so da haka kullum kaga dan shi'a a cikin bakar zuciya yake gaba da yan uwan shi musulmi saboda shi an yi tarbiyyar shi cewa haka dama sahabban ma suka rayu, haka duk inda ka gaba yahude kullum cikin nunkufurci yake, to duk kuma inda ka gansu sun haɗu to ba suna haɗuwa bane akan yaya za su jawo wa kansu wani alheri, a'a yaya za su yi wa kaza makirci, yaya za su bullo wasu wane, ya za su yi wasu wane kaza, kullum aikin kenan. saboda me? saboda a iyakar abin da su suka fassara tarihin shine waɗannan maganganun da kuka ji cewa haka su ma sahabban suka rayu. amma dan Allah yanzu kai da ka karanta Qur'ani ka kai izu 10, ka karanta suratu Muhammad, ka karanta suratul Fatih, tsakaninka da Allah kana da ayoyi waɗanda Allah ya yabi annabi da sahabbai cewa suna da tausayin juna, suna ƙaunar juna, zaka gansu cikin sallah suna ruku'u da sujuda, har ma suna da alama wadda ta zame musu tambari ta baki daya. to sai wani ya zo ya ce a'a yadda Allah ne ya faɗa ba haka bane, a zuciyarsu kin juna suke yi. to yanzu Allah bai san abin da ke zuciyarsu ba kenan ya bada labarin waɗannan abubuwa. Allah ya kiyaye. sai malam yake cewa wala amrullahi, ina rantsuwa da Allah, kazabu, ƙarya suka yi, waja'u bi ifkin azim, ƙarya ce mai girma suka zo da ita, wa buhtanun mubin, sannan kuma wato kirkire ne wanda yake bayyananne. domin ko laqad kana abubakar wa umar wa usman wa ali wa talha wa zubair wa abu ubaida wa aisha wa fatima wa ghayruhum min as-sabiqin was-sahaba ko al-mayamin ambala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min zalika. waɗannan sahabban tun daga abubakar da umar da usman da aliyu da talha da zubair da abu ubaida da aisha da fatima da ma waɗansunsu daga cikin waɗannan sahabbai waɗanda suka shiga musulunci da ɗimi-ɗimi, da waɗannan sahabbai mutanen kirki sun fi ƙarfi a ce wai sun samu kansu a irin waɗancan siffofi da aka siffanta su. haɓakarsu da tsarkinsu ya fi ƙarfin a ce haka. wa kanat banu hashim wa banu umayya aufa min zalika li islamihima wa rahmihima ko wa qarabatihima. da banu hashim da banu umayya kuma waɗannan mutanen sun mafi kowa cikawa juna zumunci saboda musuluncinsu da tausayinsu da kuma dangantakarsu da juna. wa anfaq sila
wa a'zamu ta'awunan alal khairi, sannan suna da ƙarfin zumunci da kuma girman taimakawa juna akan alkhairi tsakaninsu da juna. wa man futihat aqtarul ardi ala aydihim wa dakhalat al umam bi sa'yihim wa da'watihim fi dinillahi afwaja. Yau da kokarin su wane ne aka bude duniya aka waye gari musulmi sun ci duniya a hannunsu ne, ta hannun su wane ne al'ummomin duniya, da kwazon suwaye al'ummomin duniya, da da'awar suwaye al'ummar duniya suka shiga addinin Allah jama'a da kwazon waɗannan banu umayya da kuma ainihin banu hashim, da kwazon su ne. Kasashen Azerbaijan, Bosnia, Russians nan da kake jin su yan mawara an nahari, duk baki ɗaya da kwazon suwaye da kwazon sayyidina Usman ne. Kasashen Farisa da Rumawa da makamantansu da kwazon waye da kwazon su Umar ne. Sannan in ka taho al-Maghrib al-Arabi, kasashen Libya da sauransu da kwazon su waye da kwazon Banu Umayya ne. Duk da kwazon su suka musulunta. Amma matsalar kai dan figigi da kai baka san komai a tarihi ba, kawai an je an dasa maka bala'i a zuciya. Kaga kawai kana yawo kana kallon musulmi, kana jin haushin su, kana tunanin ina ma wani bala'i ya same su, saboda kawai kai an gaya maka wai ai dama haka ake rayuwa a musulunci. Ba haka ake rayuwa ba jaba. Kowane musulmi ya saki zuciyar shi ya karanta yaya Allah ya siffanta sahabbai. Suna ƙaunar junansu, suna son junansu, suna da alheri ma junansu. Wannan ya ɗauki ya ba wannan, wannan ya ba wannan shawara a ruwance, wannan ya taimaki wannan. Amma kai an je an gurɓata ka, an lalata ka, da kawaye gari kana rayuwa a cikin kunci, babu rahma a cikin rayuwarka. Saboda me? Saboda an nuna maka wai dama haka ake musulunci. Ba haka ake musulunci ba. Rayyih nafsak, ka saki zuciyarka, ka zauna lafiya da kowa, ka daina tunanin makirci da sharri a kanka da kan kowa. Ba wanda yake tunanin makirci gare ka, ka daina wa kowa tunanin makirci. Domin me? Sayyidina Ali bai rayu ne wa su Abubakar makirci ba, balle su Abubakar suna tunanin ya za su yi miki makirci. Su Abubakar ba su rayu akan haka ba, balle Aliyu ya zai tunanin ya zai musu makirci. Sun rayu ne akan wane ya dace kai kaza na alkhairi, wane ku zo ayi kaza, wane kaza. Ka duba alherin da Sayyidina Usman yawa Aliyu, da riwayar kuma malaman Shi'a su suka ruwaito. Saboda haka jama'ar musulmi, daga nan za ku gane matsalar da malam yake faɗi a farko, haɗarin rashin tsayawa a karantar da mutane tarihi mai kyau. Allah madaukakin sauki ya taimake mu. Saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Shi tallaga kowa ba sa da'awa zuwa ga kiristoci. Yosu kullun yan oda ne, so suke a tashin hankali, kullum a cikin tashin hankali ake. To yaushe zaka je kana kokarin kiran wani zuwa ga addinin musulunci, ka nuna gaba ɗaya a hargitsa ake fa, a tsaye ake kwana. Ina fatan mun gane. Duk in ka karanta littafansu gaba ɗaya da makala ɗinsu kullum a cikin tashi hankali, za su gaya maka sahabbai kaza. Babu sanda ɗan shi'a zai zo maka da bushra, labari mai faranta rai daga sahabban manzon Allah ko daga ahlul baiti, ko gaba ɗaya suna nuna manzon Allah ya zauna da sahabban shi ne cikin kunci da takura, sannan a cikin su mayaudara ne, maha'inta. Wace irin rayuwa ce za a ce Allah ya kuntata wa annabin shi ya rayu a haka? Shi yasa alhamdulillahi mu mun karanta tarihi ingantacce, mun san ilimin tarihi